Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani nan da awa biyu awa uku za a yi lifting dogs. To kafin nan ina so nuna muku yadda za ku yi rashin cikin natsuwa ku je ku sai da dogs naku ba tare da sai an zo an yi lifting ku dinga neman yadda za ku yi ku sai da shi ba. Ku zo ku yi mai kuskure. Zan nuna muku hanya guda biyu yadda za ku bi ku sai da shi. Na farko idan ka shigo cikin Bybit zai kawo ka nan ba sai ka zo ka taɓa wannan asset din. Idan ka bude asset. Wannan hanya na farkon zan nuna muku kenan. To already dama idan an turo maka yana cikin wannan unified trading nan ka taba unified trading nan a nan ne za turo maka dogs za su turo maka wannan token naka zuwa Bybit. To idan an yi listing nashi zaka gansa a jerin cikin wannan coin yanzu da ba yi listing ba yana can kasa. Idan an yi listing zaka gansa a nan wajen da price nashi in dollar a nan. To idan kana so ka sai da shi cikin sauyi ba tare da bata lokaci ba sai ka zo ka taba wannan convert. Idan ka taba zai kawo ka nan. Idan ya buɗe mana to wajen BTC nan wajen BTC nan wajen sai ka taɓa shi ka buɗe shi duk coin da kake da su ne wanda za su ma a fiyayin a sama da yake ni bani da komai a nan shi yasa bai a fiyayin ba. Idan ma baka gan shi ba nan wajen search ne sai ka yi searching da wuri ka yi searching dogs zai fito ma. To let's say a ce wannan dogs din shine dogs sai ka taɓa ka taba idan kana so ka sai da duka sai ka taba max nan da wuri. Idan kuma ba duka kake so ka sai da ba zaka iya shiga nan wajen nan kaga wajen sai ka zo ga numbers nan ka taba amount da kake so ka sai ka danna. Idan 50,000 kake so ka sai a cikin 100,000 da aka baka, idan 100,000 kake so ka sai a cikin miliyan 1 da aka baka sai ka danna 100,000. To already kana dannawa idan akwai zai nuna ma amount in USDT anan in dollar zai nuna ma sai ka taba wannan code. Idan ka taba wannan code to ni da yake babu wannan a cikin account na shi yasa babu komai a cikin account na shi yasa bai nuna mun wannan ba. To kana taba code din nan kana taba zai nuna ma confirm sai kai confirm immediately zai mai dama shi zuwa USDT. Shikenan wannan shine hanya na farko. Hanya na biyun kuma shi nan zaka zo spot trading nan zaka zo. Idan ka taba spot trading to sai ka zo nan wajen ka taba sai search nan ka yi searching dogs ka shiga sai ka rubuta dogs zai fito ma. Kaga yanzu da yake ba a listin nashi ba kaga ya rubuta comments ba to lasi ya ce wannan na biyun shine dogs sai mu amfani da shi. Idan muka shiga zai nuna mana chat da komai gashi nan sai mu taba trade nan. Bayan ka taba trade nan sai ka zo nan ka mai da shi sell. Idan ka mai da shi sell nan wajen limit nan sai ka mai da shi market. Yawwa wajen USDT nan sai ka mai da shi ɗayan pair gashi nan. Yawwa to kaga nan wajen kuma shine wannan percentage ɗin da kake so ka saida. Idan 50% kake so ka sai ka mai da shi 50%. Idan 70% ne kake so sai ka mai da shi duk percentage din gashi nan kana ja yana nuna ma sai ka wannan. Ko kuma idan baka son wannan zaka zo nan ka sa specific number da kake so ka sai. Idan 100,000 kake so ka sai a cikin miliyan 1 da aka baka sai ka rubuta shi anan gashi nan ka zo ka rubuta 100,000 shikenan kana gamawa sai ka danna sell nan kana sell automatically. Idan ka danna zai ma sell na shi zai mai da shi zuwa USDT. Shikenan idan ka zo nan asset naka nan bayan kai in ka shiga unified trading nan zaka gansa anan zaka ga USDT ka anan gurin. Daga nan kuma idan kana so ka sai sai ka sai.